على سواء إن الله لا يحب الخائنين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لنا بالزفر. Assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Laraba 15 ga watan Ramadana hijira annabi 1447 wanda ya daidai da 5 ga watan 3 miladiya 2026. A yau in Allah ya yarda wannan rabin wata za mu tashi karatunmu a wannan aya da alaramma ya karanta inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim allazina ahadta minhum summa yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Allah madaukin sarki yake ba mu labari na irin abin da su yahudawa suka warware alkawari dangane da abin da ya shafi ainihin alkawarin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya iske su a Madina ya zauna da su suka fahimci juna a maganar cewa za su zo su yi tarayya da su makoce su, amma ba lallai ne sun shiga addinin musulunci ba, su tsaya ma addininsu, amma dai abin da suke so a kulla alkawari da su cewa ba za su yaƙi musulmi ba, ba za su haɗa kai da wasu kuma su yaƙi musulmi ba, su ma kuma musulmi ba za su yaƙe su ba, sannan kuma kowa zai tsare ma kowa ƙimarsa da mutuncinsa a matsayin addinin shi. A zauna lafiya, ba sun zo ba ne don yaƙi ko don wani abu mai kama da haka. Suka yi haka da su, bayan sun yi wannan da su, to amma can gaba ƙarshe sai gashi sun je kuma sun yo gayya ta mutanen Makka Qurayshawa cewa wai annabi ya zo ya kankane masu gari, ya tsare masu gari, ya hana su sakat, saboda haka su zo su taimaka masu a kori annabi daga garin, amma masu garinsu su ci gaba da rayuwa kamar yadda suka yi. Wayannan kabilu da muka tun je ya faɗe su, ƙabilar Gadafan da Hawazin da Ahadish da Quraizata da Nadir, Banu Nadir, to wayannan su suka tattaru suka je suka yi gayya na cewa wai a zo a yaƙi annabi a kore shi daga garin ya bar masu garinsu. Dama can lokacin da aka je yaƙin Uhudu, shi Abdullahi bin Ubay bin Salul da shi da wanda ya jawo suka gudo sun rika cewa la in raja'ana ila al-madinati la nakhrujanna al-a'azzu min al-azab. Ya rika faɗin wannan magana. To kuma yanzu gashi sun yi shirin haka, sun yi yunkuri akan yin za su aiwatar da wannan. To shi ne Allah maɗaukin sarki ya kira su inna sharrar dawabi inda Allahi allazina kafaru. Mafi sharrin dabbobi bai kira su ma da mutane ba, sai kira su da sunan dabbobi. Fahim la yu'minun, kuma sannan aka zartar musu da cewa ma ba za su musulunta ba.
musulunta ba. To shi ne dai har yau Allah maɗaukin sarki ke ta ƙara ba mu labari ya ce Allah zai na ahadta minhu wayannan da kuka yi alƙawarin nan da su la yu'inul mushrikina akan cewa ba za su taimaki mushrikai ba akan a zo a yaƙe ku ba. An kulla amana ba za su taimaki mushrikai su shigo cikinsu a kulla a haɗa da su a yaƙi musulmi ba. An yi wannan kuma musulmi su ma ba za su yaƙe su ba. Amma bayan wannan sun mayan kudu a hadamu sai suka warware alkawarinsu. Suka warware fi kulli maratin ahadu fiya duk lokacin da aka kulla wani alkawari da su wahum la yattaqun sai su warware saboda me domin ba sa tsoron Allah ba sa jin tsoron Allah saboda sai su warware alkawarin yawa gadarun fi gadarin a cikin yaudarar nan tasu yaƙi kuka yi karan batta da su ya rasulallahi to fashardid bihim ka tarwatsa su kan ka ɗaga masu ƙafa ka tarwatsa farrik bihim man karfan da su da duk wanda suka biyo bayan su ka firgita ka watsa su ka a sassauta masu minan muharibina daga cikin wanda za su kama masu a cikin ayyakin kenan watan kini bihim da kuma wanda suka ɗauki ɗawainiyar su zo su za su ɗauki ɗawainiyar su za su dogara da su a cikin yin yakin wala uqubat lahum kuma ai zazzaga masu azaba ta hanyar yaki ai masu azaba ta hanyar na wasa bane tunda an kulla da su sun warware an zo an yi magana ta mutunci da su amma da yake dama bai hude ai bai san mutuncin ba saboda haka suka zo suka warware har suka yi gangani suka yi gayya Allah madaukin sarki ce wa in ma takhafanna fi qaumin ahaduka in ma ba ma zai yi ka ji kana jin tsoron wasu daga cikin mutanen da suka yi maka alkawari kuma suka saba ba ziyana ta ka suka yi maka alkawari na ha'inci fi ahadin a bisa wannan alkawarin da suka yi fambis ilayhim to ka tarwatsa su ai a ɗaruk ahaduhum ka watsar da alkawarin nasu ko da sun dawo sun ƙara cewa a zo a kulla wani alkawari Allah sawa'in a bisa abin da suka shirya ko suke ganin shine zai zama daidai da mustawiyan anta kana mai daidaitawa da su kana mai daidaitawa da su wahum fil ilmi tunda domin suna sane a cikin ilimi ba da jahilci ba yankutul ahada suka warware nan alƙawarin da anna ta'limuhum domin sanar da su din ma ba ya da wani fa'ida inna allaha la yuhibbul kha'inin Allah madaukin sarki dai to baya son mutane masu ha'inci wa nazala fi man aflat yawmal badr wayanda suka karkata zuwa ga kafirci suna ganin kamar sun tsere sun ɓoye ma'addini ko musulmi ba za su gansu ba Allah ya ce innahum la yabjuzuna ai ba za su iya gagara mu ba duk inda suka shiga a ƙasa ko sama ko a ina ba su ma da inda za su shiga ba za su iya gagara Allah ba la yakutuna Allah tabaraka wa ta'ala ba sa iya kubucewa su ɓoye ma Allah madaukakin sarki وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يخفى إليكم وأنتم لا تظلمون Allah madaukakin sarki ya ce wa a'iddu lahum ay ku masu tattali na kitalihim saboda yaƙarsu ku tanaji makamai ku tanaji alaihi wa sallam an tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam ma hazihil inna wata ram ai kan ai masu sako-sako kan ai masu sako-sako annabi sallallahu alaihi wasallam shi to ai masu wannan irin tanaji
ala innal quwwatar rami ala innal quwwatar ramiyo uwar alhairi a ciki. Akwai hadisi ga yanan gaba zai zo ana tattara alhairai a kulla a kwakwalwar doki, da shi ya sanya doki ya samu daraja ta mutum biyu a wurin yaƙi. Idan aka je mutum ya je da doki, wani ya je da raƙumi, wajen doki yana da wannan kuma wannan haniniyar da yake yi tsalle ya tashi tsaye, to in mutum yana ƙasa sai ya danne shi ma ta nan yana iya yaƙa shi. da saura ka in ya samu cikakken training to doki to ko ba ma training da in dai mutum ya je da doki wurin yaƙi na musulunci na ɗaukar kalmar Allah, to duk abin da aka samu na ganima to kashin da za a yi zai ɗauki kashi uku. Dokin kaɗai yana da kashi biyu, shi mai dokin yana da kashi ɗaya. To nan ma Allah maɗaukin sarki ya ce a yi tattali dawaki, wanda za su biyo daga bayan su ma in ma wasu sun gani ko kuma sun ji, to su ma ya su ɗan matakin. La ta'alamuhum Allahu ya alamu. Allah ce ku san su ba ku san irin shirin kafirai ba, amma Allahu ya alamu, Allah ya san su, shi ya san shirin. Shi yasa yake ta ba ku wannan shawarwarin na in an haɗu ga yadda za a yi. Shekaran jiya ko jiya ma ya bamu labarin cewa in an zo wurin yakin, Allah yana koya wa mu'minai inda za su tsara. Fadribuhum fawqal a'naq, fadribuhum min kulli bana, ku tare su a wajen wuya, saman kai, saman kasan wuya, yadda za a katsa wata jijiya, da an katsa wata jijiya a ka shi ke lamari ya kare, mutum an gama da an sallame shi, ko dai bai mutu ba take nan to hankalin shi ya tafi, ba zai iya sarrafa komai ba. Sannan kuma Allah ya ce a daddatsa yatsu, in an samu dama ku daddatse musu yatsu, don an datsa yatsu da me za a harba, ko bindiga ce da me za a harba, in kibiyar ce da me za a harba, in mashin ne da me za a riƙe shi. Shikenan kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya koya wa mu'minai yaƙi yadda za su ci galama akan abokan gaba. Allah madaukakin sarki ya ce mir ba da qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kulli shay'in yalahu bihi ar-rajul, duk abinda mutum ya karkata a gare shi baɗilun yakan iya zama mashi ba daidai ba, abin ya zama ƙarya, illa rumyatan, sai dai banda harbi. Shi sha'anin harbi to shi kan ba magana ƙarya a cikin shi, in an harba an harba, in ba a harba ba a harba ba. Amma duk wani abu da aka rika na salon yaƙi ya iya zama ɓatacce, ya zama ba daidai ba. Haka nan kuma ta'addubihim, doki abun kulla alhairi ne a kwakwalwarsa ila yau da kiyamati, har ya zuwa ranar kiyama. Wannan matsayi ne na doki. Wakala kuma wani hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ce alkhairu salasatu, doki guda uku ne. Ya zama ɗayan na shi'an ne. Kamar an tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam ce to yaya wannan bayanin dawaki guda uku yake? A yi yaƙi fi sabilillahi. To dokin ka tanaji doki na hawa a tafi yaƙi saboda Allah, to wannan dokin Allah ne. Wa farasun lil insan, ɗaya doki kuwa in ka tanaje shi ka aje shi kuma na mutum ne mai shi, ma yarbidu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce khairul khairi, biyayyen doki ina su matan godiya, shi ya fi alhairi a cikin dawaki, godiyar ita tafi alhairi. Fa inna buɗuniha kanzun, domin a cikin cikinta akwai taska, wata ajiya ta Allah ta daban a cikin godiyar doki. Wa zuhurha hirzun, a bayanta kuma akwai kariya, hirzi, tsari a bayanta. In kana haye a bayanta, to Allah yana taimakonka da wata kariya ta musamman wadda kai baka ma san da ita ba. A cikinta kuma akwai taska musamman, wata ajiya da Allah ya yi, wadda ita ma take gwada nata karamar idan an zo fafatawa a wurin sha'anin yayi. To doki kenan. Har yau da yawa kala annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi a matsayin martabar doki, yace min manihi tabasa
farasan wanda ya sai doki ya daure fi sabilillahi ya siya shi ne kawai domin za a yi hidima Allah fi sabilillah imanan billahi yana mai ba da gaskiya da Allah wa tasdiqan bi wa'adihi kuma yana gaskata alƙawarin Allah fa inna shiquhu mene wa in shabi'ahu idan ya kosar da shi dokin ya ba shi dokin ya ci abinci ya koshi warisuhu wa rabbihi kuma ya raine shi ya ba shi raino irin na rabbu ya ba shi tarbiyya to warausu kashin dokin wa bauluhu da fitsarin dokin wa mizani masa bukatunsa to shi kuma Allah madaukin sarki yana kishin haka nan zai zama za su zamo a cikin mizanin shewar kiyamata a ranar kiyama to duk wannan annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin manufo abu amfana ne na doki wastanna ya ce idan kuma mutumin ya karkata da dokin zuwa ga abin da yake ta bukata tashi wa akala min wadin sai min alwadi sai ya koma ya kai shi wani wuri inda zai rika cin abinci shi dokin a cikin wani kwari ya kuna lahu a hasanatin to shi ma yin wannan abin da ya masa zai zama masa kyawawan ayyuka ne fi mizanihi a cikin mizaninsa ya ɗauke shi ya kai shi wajen gari inda zai ba shi abinci cikin wasu kwaruruwa daga cikin kwaruruwa ko fasanati rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya kula lahu annabi ba da nashi abin ya ƙare kibiyoyin suka ƙare sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko nashi sai ya zaro ɗaya sai ya ce irmi bidaka abiyo ummi ya miƙa mai أن يكدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. نعم الله سبحانه وتعالى yace wa in janahu lis-salmi idan kuma suka ga an fafake su an masu watsa ba su da wani mashiga abinda suke zaton za su yi nasarar ba su yi nasarar ba sun buga sun ga ba nasara to sai suka karkato zuwa ga wai a zo a yi sulhu suka karkata malu lissalmi sai suka zo suka karkata cewa a zo a nemi zaman lafiya a yi sulhu yanzu kuma sun ga kamar suna da wani mashiga sun fafata sun ga kuma ba dama abin bai yiwu ba to idan suka dawo suka komo kan cewa kuma a zo a daidaita sun gane kuskurensu Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka karkata din a je a daidaita da su qala ibn abbas sai na ibn abbas ya ce haza mansukun bi ayati sayf amma karatun na nan ana karantawa dama shi abu mansuki kala biyu ne akwai wanda karatun aka soke aka bar hukuncin yana nan akwai kuma wanda hukuncin aka soke aka bar karatun yana nan ana karantawa amma dai ba a hukunci da shi to haka ayoyin mansukai suke zuwa wani hukuncin an kawo wani hukuncin ya zo ya tsallakar da shi ya wutar da shi misali kamar da aka taho da hukuncin hana giya sai da ayoyi da ta ga tsohon labari ne wannan tsohon labari ne bayan wannan ai gashi an kawo aya wadda ta zo ta share duka baki daya alkamur wal maisar wal ansab wal azlamu rijisun min amali shaytan to kaga duk ya goge wancan to mutum baka da dama ka ce a to ai tunda dai rubuce take a cikin alqur'ani to mun dau wannan ko ku dau duk an hana duka amma mun dau wannan zamu rika yin ko kuma ya tatul sai je ya kwanta kan asuba ta yi
ya gyagije shi ke nan sai ke sai to kaga yanzu mutum ai ba zai ce to a ɗauki wannan ba to tun da aka kawo wannan baki ɗaya sai ta share wancan to haka ita ma wannan ayar mansukiya ce sanda wannan ta zo ta ba maganar sassauci kawai to an goge wakila wasu malaman suka ce inna mu laysa mansukan a'a ba wai share ta aka yi ba bal makasusan ka dogara ga Allah inna huwa samiul alim domin Allah shine mai ji ga dukkan abubuwan da suke faɗa ko suke raɗe alimun kuma masani ne da abin da suke aikatawa la budda min at-tawakkuli siqatul qalbi ba makawa ya zama tabbatar zuciya tana tare da dogaro ga Allah bi anna Allah tabaraka wa ta'ala ala kulli halin annabi sallallahu alaihi wasallam a kowane hali huwa sami'u shi mai ji ne albasir kuma al'alim kuma masani ne in yuridu karanta Allah subhanahu wa ta'ala ya ce in yuridu an yi hada kuka idan suka yi nufin su yaudare ka ya rasulullahi bisulhi akan wai a zo a yi sulhi abba manufarsu cewa a zo a kashe shi kafin su zo koma gidan Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya zo ya gaya masa ya zo ya gaya mashi to haka duk shirye-shiryen da aka kulla Allah maɗaukin sarki ya isar maka kafi ka shine mai kare ka Allahu huwa allazi ayyadaka bi nasrihi Allah shine wanda yake karfafa ka da taimakonsa wa bil mu'minina kuma da mu'minai wa allafa baina qulubihim kuma ya haɗa duka tsakanin zukatansu ya haɗa su almu'minuna ba'da nam Allah maɗaukin sarki ya tattara su bayan wannan ya haɗa zukatansu lau allafta ma fil ardi jami'an da a ce lau an fakta ma fil ardi jami'an da a ce za a ka ciyar da duk abin da ke bayan ƙasa ka ciyar da shi baki ɗaya don Allah maɗaukin sarki wai ya haɗa ma zukatansu ma allafta bayan qulubihim ai ba Allah ba zai haɗa wannan ba amma shi da ya so wasu Allah tabaraka wa ta'ala al-mu'minuna bi hadhihi al-aya Allah ya sifanta mu'mine a cikin wannan aya da wannan sunayen da an allafa baina qulubu cewa ya daidaita tsakaninsu qala rasul sallallahu alaihi wa sallam a ƙarƙashin wannan maganar sai manzon Allah ya saki hadisai kamar haka yace al-mu'minu mu'allafu shi mu'mini kullum abun karkatowa ne la haira fi tarahumihim a wajen jin kansu tausayin junansu wata waduhum da soyayyarsu wata adufihim da tausasawarsu kamar sanar jasadin wahid kamar jiki ɗaya ne yadda muminai suke tare da yan uwansu muminai to kamar jiki ɗaya ne izashtaka urwan idan gaba ɗaya ta samu larura a jikin mutum duka to amma duk jikin ya ba da gudunmawa shi ma yana kishi ya kama shi a haɗu a yi to haka Allah yake son muminai su zama idan aka taɓa ɗaya to kowa ya ji shi aka taɓa kuma na ce muminai kamar jiki ɗaya ne wa ƙala ma ma'ana aka ce to me ma'ana haka yunsabu manabiran ya ce shi mumini yana kafa mimbari irin wanda ake hawa a yi hudu ba wakarasi kuma yana sanya kujeru za a sa mimbari a sa kujeru a gewaye yawar kiyamati ranar alkiyama ba sa firgita iza faza nasu idan mutane sun firgita duk inda ake ko a ina suke su cikin tsanaki suke duk an zo wani abu ya zo a cikin rudu ya tada hankalin mutane to su ba su firgita sanda jama'a duk suka rude suka fashe to su suna cikin natsuwa wala ya khafuna idza khafan nasu ko ba sa jin tsoro lokacin da mutane da mutakhafuna billahi waɗanda suke yin soyayya dan Allah masu yin soyayya dan Allah almutakhabuna billahi to waɗannan masu soyayya dan Allah dinnan ala karasin suna akan waɗannan kujerun da aka shimfiɗa
min yaqutin na yaqutu haula al'arshi suna nan a gefen al'arshi. Inna Allah ibadun, yace Allah yana da bayi laisu bi anbiya, su ba annabawa bane, wahum mutahabbuna billahi, su waye? Su ne masu soyayya dan Allah, su ne masu soyayya dan Allah. To annabi sallallahu alaihi wasallam dai daki zan faɗe shi sai kuma maganan wasu bayan Allah da suka zo suka yi ziyara, suka shirya ziyarar mu, suka zo suka yi hadiya, kuma an kira mutane ashe wakilci ne kuma za su wuce wani wuri, to za kuma mai magana a kansu. To lissafin zakka dai ta zauna ta dubi wannan abu. In an ce sai mutum yana da wannan zai zakka, to ashe talakawa ba ranar karewa kenan, kullum an dosu shiga cikin talaucin kenan. To mutum nawa za su ke da wannan kudin yanzu, in dai mutum ba ya kushi ba da yawa, sai mutum ya kai wannan sannan zai fi da zakka. To zakkarsu shine mutum ya kasa 40 sai ya cire kashi 1, shine zakkarsu. Kashi ya kasa 40 sai ya cire kashi 1. Sai sadaki, aƙallus sadaki shine 240,470, 240,470 shine aƙallus sadaki a zamanance. To amma shi sadaki a bana yanzu hakan nan da ake ciki, to amma ka san shi sadaki za ka ji har yanzu ana ɗaura auren 100,000 ko 150. To shi sadaki yana da fuskoki da yawa. An samu hadisan manzan Allah da suka zo da cewa annabi ya aurar da wani bima amma aka min alqur'ani. Wani an zo ta ce tana son shi, ya ce yana son ta amma ba abin, an buga ba abin, an buga ba abin. Annabi ya ce to tunda dai kana son ta tana son ke kina son shi, ka ya je ya zaga ya samu wani abu babu, ko wani mayafin kirki babu. A lokacin fa gyapto ne kawai ake ɗaurawa daga cibi zuwa gwiwa shi kenan. Wani wanda ya kai mai wadata ne har zai haɗa da mayafi na lage. To da biyun sai ya bada ɗaya. Sun tunin mafi yawa haka suke jawon ai a wannan lokacin. Ko sai da Umar Allah ya ƙara masa yadda lokacin da an shi halifanci guda ɗaya gare shi. Sai da zai zo ya huɗuba a kan bimbari ya aro na Abdullahi bin Umar ɗan shi. Ya yafa. To da ya zo ya hau zai fara huɗuban, ya ce Isma'u jama'a ku saurara, sai wani sahabi ya tashi ce ba mu saurara. Ba mu saurara, daga hawa mulkin dukkan munan gyapto ɗaiɗai gare mu, ya aka yi kai yau muka ganka da biyu. Amma da yake abin na Allah ne, ba ya yi bane don cin mutunci ko tozarci, sai ce Allah ba mu Allah ya haƙuri, a kirawo ɗana Abdullahi, an kira shi a ce to a tambaye shi ya aka yi. Ya ce gaskiya nawa ne da zai zo cikin jama'a wurin huɗuba, ya ce in ba shi da Allah ya zo ya yi huɗuba, ya sa shi ya huɗuba da shi don a samu kamala. To sannan ya ce to ci gaba da huɗuba. To in an ce to a wannan lokacin ya je ya lalubo abin da zai lalubo wanda za a yi mai a aura ya zama sadakin ta aka rasa. Annabi ya ce to ka haddace wani abu na alqur'ani? Ya ce ya haddace alam tara kayfa ila fi qul huwallahu inna a'tayna falaq. Ya ce to zawajtuka iya bi ma aka min alqur'an. Da je na daura maka aure da ita da abin da ka haddace na qur'ani ka koya mata, shine sadakinka. Kuma wancan mutum da wata mata a fadan manzon Allah ta ce ya Rasulullahi gani na ba da kaina ka aure ni. Annabi ya shu ta zauna. Can ta ƙara motsa ta ce ya Rasulullahi na ce na bayar da kaina zuwa gare ka aure ni. Annabi ya shu bai samu umarni daga Allah.
ta ƙara na uku annabi ya shiru can sai wani ya ce ya Rasulullahi in ba ana bukata mu muna da bukata sai muna da bukata annabi ya ce to kawo sadaki daura ma aure da ita kawai shi kenan ya tashi ya je ya buga ya dawo sai ya Rasulullahi ba samu wani ya je dai zaga ne ƙara kewaya ba ya kewaya ya dawo sai ai ba dai samu wani abu ya rasu ce ka je ko zobe ne na bakin karfe ba na azurfa ba na abin nan ba ko na bakin karfe ne ka je ka kawo sai ai maka sadaki da shi ya je ya zaga ya ce ko zo bakin karfen ba samu ba ya rasu to ana nan sai an kawo wani kwandon dabino hadiya sai annabi ce to ɗauki wannan je ka saida kawo kudin a zuwa ce a rasu da ai gida na shi yi ko ina bukata da shi ba sai alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura mai aure da ita haka to kaga a nan kaga an samu kafofi waɗanda ba za su iya tsayawa akan abu guda ɗaya ba ga shi can wancan an ɗaura mai da abin da ya haddace na alkur'ani ga wani an ce ko bakin ƙarfe ne ya je ya samu da ya samu zogon bakin ƙarfe shi za a ce to an bata a matsayin sadaki an ɗaura mata aure da shi to haka annabi zai ɗaura aure da zobe na bakin ƙarfe to ina ga maganar 100,000 ko 50,000 ko 80,000 ko 90 to saboda haka shi sadaki malamai dama an karkasu da yawa wasu sun ɗauki wancan tsohon zamanin yadda annabi ya yi da wa'ancan mutane tunda hadisi ne sahihi ingantacce wannan kuma a zamanance ana amfani da zinari a yi kudin shi to sai a kasa shi kashi 4 to shi ne rukun dinari to akan haka ake saboda haka shi sadaki yanzu kam sai dai illa ma sha Allah kuma in ka koyi yan shi'a su ko sai ka ji an ce miliyan 1 ko miliyan 1.5 ko 700,000 ko 800,000 ko fiye da haka amma su an ce ba maganar lefe ba waye duk ba wa'annan babu wa'annan to an ce haka suke yi to ka gare gashin shi sadaki yanzu shi kofa ba take game da sha'anin sadaki yawwa to sai diya ta kisan rai wanda ya kashe mutum da kuskure ko ya kashe da ganganci a in kisa na ganganci ne kisan gila to annafsu bin nafsi rai in ta kashe rai a kashe kawai to amma idan ya zamanto cewa masu wanda za su sa a kashen sun ce to sun yaka kisa amma a biya su diya ko kuma kisan na kuskure ne ba na gangancin ba ne dama diya za a biya diya kuma a yanta kuyanga kuma a tsare wanda ya kisan nan shekara guda a gidan yari a tsare shekara guda to shi diyar nan yanzu ita ce idan mutum ya hakan ta faru akan mutum abinda mutum zai biya miliyan 961,880 shi ne adadin abinda mutum zai biya miliyan 960,980 shi ne kudin diya ta kisan mutum irin wannan taginta to kaga ko inda ba a can inda abun yake ba ko saudiya yanzu ba su iya biyan wannan kudin biyan mutum ba yare in nasu ne can balarabe ne ɗan ƙasa cikin ƙasar aka kashe amma in dan wani tukari ya je can ya zauna a kashe shi ai ba za su biya wannan kudin ba za su iya biyan wannan kudin to amma dai a ƙa'idar yadda abin yake to wannan shi ne idan mutum ya kashe mutum a cikin irin wannan sifofin in kisan ganganci ne to dama a kashe shi ne to amma wanda za a yi ma kisan suna iya cewa sun yafe kisan a biya su diya to in ya haka shi kenan sai a biya su diya to diya ce ita ce wannan a ka'ida raƙumi 100 ne raƙumi 100 to raƙumi 100 kaga ko da ke
yanzu ana samun raƙumin ƙasa da miliyan ɗaya, ana iya samu to malamai za su haɗu sai a sassauta a yi maganar kuɗin raƙumin tunda za a samu sauƙi akan haka in kuɗin raƙumin aka yi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya samu dace. Sai sauran abubuwa kuma na zakka, shi kuma zakka mu faro daga dabbobi. Akuya sai ta kai 40 sannan za a bada guda ɗaya. Akuya ko tinkiya ko kuma akuya da tinkiya su ana haɗawa. Ana haɗa akuya da tinkiya a fidda masu lokaci ɗaya. Ko kuma in kowanne ya kai nisabi, akuya ta kai nisabi, tinkiya ta kai nisabi, to sai sun kai 40 za a cire guda ɗaya. Haka nan za a ta bada ɗaya har sai sun kai 120, to sannan za a bada guda biyu. To sannan in sun ƙara matsawa gaba can sannan a ce an kai guda 3. To akwai kuma gejin da za su kai a ce to duk kashi ɗaya to a cire guda ɗaya. Duk kashi ɗaya duk 100 a cire ɗaya, duk 100 abu ya ƙara yin sauƙi kenan. Shanu sai sun kai 30 za a bada ɗan mai shayarwa. Ɗan mai shayarwa an haife shi, an yaye shi, an haifi kanwashi ana shayar da ita nono, kaga ya ɗaga kenan, to shi za a bada. To haka su ma za su yi ta tafiya suna ƙarawa har sai sun kai a to haka za su yi ta matsawa gaba, ana a kai inda za a ce a bada guda 2 'ya'ya mata na masu bintu bukhari, 'ya'yan masu shayarwa, ko kuma a ce banu labunin guda 2 masu wanda ana shayar da ƙannansu nono guda 2. In aka matsa su kai guda 3, in aka matsa su kai guda 4, daga 4 sai kuma a dawo a ware duk kaza, to za a cire mai sifa iri kaza, duk kaza za a cire mai sifa iri kaza. Shanu kenan. Raƙuma daga sai sun kai 5 za a bada akuya. Raƙumi sai sun kai guda 5 za a bada akuya. In sun kai guda 10 to za a bada akuya 2. In sun kai guda 15 za a bada akuya 3. In sun kai 20 za a bada akuya 4. In sun kai 25 to sannan za a bada ɗan maraƙin raƙumi. Sannan za a fara cira a cikin raƙumin, a bada ɗan maraƙi na raƙumin. To wannan abin da ya shafi dabbobi kenan. Sai kayan noma, abin da aka noma daga buhu 6 shine tiya 300. Buhu 6 to daga kan shi ake farawa. Idan Allah ya sa iyakan buhu 6 ka noma, to sai ka kwance buhu 1 a ciki, sai ka cire tiya 24. Shine zakkar buhu 6, tiya 24. Idan suka kai 10 to sai ka ƙara tiya 16, ai 40 kenan, to buhu 1 kenan. Duk 10 buhu 1, duk 10 buhu 1, duk 100 buhu 10, duk 1000 buhu 100. Sannan kuma abin da ya saura na timbi, mimma ƙalla minhu aw kasra, ko kaɗan ko mai yawa, shi ma timbin sai ka kasa shi kashi 10. In tumbi ne, in ba zai auri da tiya a gane ba, to sai ka juye shi ka kasa kashi 10, sai ka ɗau kashi guda. Tiya 3 ce, tiya 5 ce tumbin, tiya 10 ne, ya kai tiya 20 rabin buhu. To in ya kai rabin buhu, kaga can 24 aka cire, kaga za ka cire 12 kenan, tiya 12 kenan. To haka za ka yi ta yi. Ko tumbi ne ya rage, 'yan tiyoyi ba su wuce tiya 2 da rabi ba, to in kana so ka fita lafiya dai, to ka sa shi kashi 10, sai ka cire kashi 1, sai ka cire kashi 1. Su ko kuɗi kashi 40 za ka yi, ko biliyan nawa ne, ko miliyan nawa ne, a kasa su 40, sai ka cire 1, to shi ne zakkar saura, zakkar kuɗin baki ɗaya. To wannan shi ne zakka wanda Allah maɗaukin sarki. Sai kuma zakka ita wadda take faruwa yanzu a samu abun yanzu kuma a yi. Waccan zakka sai ta zama haulan kamilan,
nisaban kamila, ta cika shekara dindi kuma ta cika nisabi dindi. To amma akwai dukiyar da ake samun ta yau kuma a fidda mata zakka yau, kamar rikazi dabnul jahiliyyati. Da ba banki ba sif da za a zo a kafa ma ka rika zuba kudinka a ciki, babu. Kuma mafiya kudin da tsaba ne, wanda biyan shekaru irin namu ya san akwai lokacin da ake yawa da buhu na tsaba kuɗi. Kwabo ɗin nan mai ɗan jajajen nan na sha ɗaukar wannan buhun shi, kamar irin 5 kg ɗin nan da ake na yan shinkafa nan da ɗan geron nan, to bai kai girman shi ba, na garara. Banki in ka je fit da kuɗi kai a baka wannan buhu ko a baka wayannan buhunan, ka samu ɗan dako fulolo kana ta yawa kuɗi suna cacicas sababbi dal, haka za a zo a riƙa yi ba musu. To haka to su ne kuɗin ba takardun. To sai a wannan zamanin mu kenan. Wancan zamanin kuma na baya shi kuma zinari ne da azurfa. Zinari ne da azurfa. Saboda haka sai in mutum ya tara yana so ya ɓoye ba tare da an sani ba, sai ya nemi tukunya wannan sai a shafa mata wani abu a ciki, sai a zuba, sai a cika, sai a rufe, sai a je gona ko bayan gida ko wata fadama, sai mutum ya je ya tona tsirin sai ya saka, sai ya rufe. To in ya mutu shi kenan, ba wanda ya san inda ya aji, in ko kafin ya mutu ya ce to a je a tona gindin itaciya kaza ko gindin danni kaza ko bayan gida wajen jikin katanga kaza a tona, akwai ajiya a wurin. To sai a je a tona, sai a zaro, sai a zo su ne kayan gado. To in mutum ya mutu bai faɗa ba, kamar ya kai kuɗi ƙasashen waje ne ya mutu a nan, ai raga shi ne an yi asara su, in ba sa a kai ba ko kashi ɗaya cikin 10 ba su fita. To haka wannan, to wata rana yau da kullum zamanin su ya wuce, duk magadan ma sun mutu, wasu rayuwa kawai wani sai ya zo ya sai wurin, ya ce duk a tona wurin. To ana cikin gina kawai sai aka an faso ta kunya zinari. To wanda Allah ya sa ya samu wannan ya zo, to shi yanzu nan in an tabbatar da rikazin ne, ko duk wanda ke da wurin ba a ma san waɗanda suka taɓa zama wurin ba, bari a ce an gane suwana ne ko gidan suwana ne, ba a ma taɓa zaton wasu sun zauna a wurin ba. Amma yau gashi an tono rikazi. To a ran nan da aka tonan da ya tabbata nashi ne, Allah ya bashi, to ran nan sa'i masu gidda zakka za a zo a kirga, a gane yawansu, sai a kasa kashi 40, sai a ɗauka sai a fidda haƙƙin Allah, sai a bashi sauran ya tafi. Haka nan ƙwaranda da masu neman duwatsun nan, mutum ya toro ya je gino irin wannan duwatsun masu tsada, ya je aka auna ya samu kuɗi masu yawa, shi ma take a nan za a fidda, a gane abin da ya samu, sai a fidda haƙƙin Allah a ciki. Ko kuma gwal ɗin, irin gwal ɗin da ake tonowa a cikin ƙwaranda ɗin, don ai abubuwan da ake tona a cikin suna da yawa, ba wai gwal ɗin kawai ba ne, akwai duwatsu, akwai wasu abubuwa, wani gilas da sauransu. To duk wanda ya tono abin da yake da darajar da ya kai nisabin irin wannan, to za a tsaya take a nan a fidda mai da haƙƙinsa, a fidda haƙƙin Allah, a ba wanda Allah ya ce a ba, shi kuma ya ɗauki nashi ya ci gaba da mu'amala da su. To su kuma su sha yanzu magani yanzu ne, in an same su yanzu, to yanzu ake fidda masa haƙƙinsu, a ba kowa ya kama gaban shi. To wannan su ne abubuwan da Allah maɗaukin sarki ya wajabta zakka a kansu, da kowane wanda Allah maɗaukin sarki ya ba shi ikon samun damar yin haka. Allah ya mana muwafaqa, Allah ya sa mu dace. Kamar inda aka faɗa na? Yau to sai zakatul fitr wanda muka tinkara nan gaba ita kuma, nan gaba ƙarshen azumi. To ita ma Allah maɗaukin sarki ya farlanta ta akan kowane rai na ɗan adam,
kowane rai na ɗan adam ba babba ba yaro ba tsoho ba matashi ba tsoho ba matashi inda mutum ya rayu alfijir ɗin ranar sallah ya fito bai mutu ba to ko daga fudowar alfijir an gama sallah asuba ya mutu to sai an fidda haka nan kuma in yaro aka haifa an haife shi kafin alfijir ya hudu ana haihuwar shi an gama komai kuma alfijir ya hudu to sai an fidda mai da zakka sai an fidda mai da zakkar fidda kai to haka ita kuma ta hau kan wanda duk yake karkashin ka wanda duk ke karkashin ka kai ke ci da shi kake kula da shi kake masa komai to zakkar fidda kai ta hau kan shi kai za ka fidda mashi tiya fasa'i ne girgijin tiya ne kowane mutum ɗaya girgijin tiya in kun kai ku 10 a gidanku to sai a sai tiya 8 za ta iya yi in aka auna in akwai wannan mudannabin ƙaramin ko babba samu mutum matsakaici ba kafcecen ƙato ba kuma mai ɗan ƙaramin hannu ba yawwa sai ya zo ya sa hannu cikin hatsin ya ɗebo sai ya juye sai ya ɗebo sai ya juye in yi sau 4 to zai cika wannan abu ai dai tiya ɗaya ce misali in kuna da yawa a gidan ba wadatar abu radda Allah ya sa aka samu tiya 5 ko 4 wani fatayi ya samu ko 10 sai a kirgi wani a fidda wanda za a ci yau da gobe da jibi abin da ya saura sai a yi mawani ba an rage mutum 2 ba wata tiyar ta shigo to aka cire na abinci to sai a yi maɗayan da haka in mutum ya sa kai cikin lokaci kankani sai Allah ya bashi abin da zai to amma mutane sai a yi ta kuka a yi ta magana to kuma da suke da'irar diwani to su ne suka haɗu da sauran